ba dole sai ka yi posting ɗin kanka za ka samu likers da viewers a jikin account ɗinka ba. Yau zan koya muku wata dabara da za ku dinga yin posting da za ku dinga samun viewers da followers a koyaushe a cikin account ɗinku. TikTok sun kawo wata sabuwar hanya. Kafin na ɗora muku bidiyon nan kada ku manta ku danna nan ƙasa ku tabbatar da cewa kun bi nan da na ɗora. Bayan kun bi su ku sa min yes a comment section. Duk wanda ya sa yes zai zo, duk wanda ya samu comment ɗinku zai ba account ɗinku, sannan in kun bi nan su ma za su zo su ba account ɗinku ba. Wanda suka fi kowa samun liking da yawan reply a comment section ɗinsu su ma zan ɗaga account ɗinku. Yanzu zan ɗora muku bidiyon ku gani. Idan ka zo za ka yi kamar za ka yi bidiyo, za ka zo ka shiga kalmar za ka zaɓi filter inda aka sa effect to nan za ku danna. Misali ga filtocin mu kamar haka, zan nuna muku filter da za ku yi amfani da ita dan ganin kun je kun yi amfani da ita kun ɗora hotuna ko kuma wasu abubuwan su suke bada ma hotunan. Misali yanzu kamar ga wannan, bari ku ji karatun da za su ɗora akai. In kai niyya za su baka sound din. In kana so ka canza sound din sai ka danna wajen adin sound ka canza sound ɗinka, ka sa sound din da kake so. Kana danna duk filtocin sananan kala kala. In dai kana saka a shafin ka insha Allah za ka samu viewers da likers da abin da kake so a account ɗinka. Ku yi sharing din bidiyon nan domin su gani.